sun ansa Allah ya ni kai kato babban karfi da muna uwa albarka ta uba kake ado riga ta ya kasuwa a bana kyauta Allah ya ni uban gida na maganin kuka na saboda shekara wanda ba ya tsaukani da ibaka wahala abin da mai ka gudu yadda ne kura uwar kare dan dole da kaji ana neman kare da tuye-tuye ya ɓaci kare yaki a duniya ga dambe sun koma shagon canji shagon shamsu a kan ruwa shagon shamsu a dawo ciki kare ya kwance to ni gurma da ba ta burawa shagon shamsu na na jahannam maradin babban siyasa na birnin garin Maraba da kewaye a Adamu Sarki barka da zuwa na kuma gaya maka aboki na ka dawo ga uban mu nan gurungun malam ka mutu da Abuja Federa a nan Zirmi a kawo ruwa kungiya a kawo ruwa kungiya gadan bannan gadan bannan ta samar gasa alƙata ga gari samar gasa Oga Abubakar barka da zuwa garin banya samar gasa baba abu mala'ikan tara fara kano baba abu zaki daho zaki kaiwa daga ya bane ba daga gaba Allah ga zamuna ga da shagu su ce muna ni dai ko ba ni shan giya in
yawa alhaji yawo mai wake na alhaji ado naira Allah ya cika alhaji idi aleru fetur ba sa ka taki da wuta na rabba gadan banna yawa idan zare ya kwance sai ka nada dan gama kuma zare ko ban ka ci wata da iska da Allah ya mun daga da aiki kai mana hayinci yawa gadan banna sama da kasa shi abawa dogo mala'ikan wata rana ko ai za ta wucewa Allah ya samu ayyuka autan Isa daga ko autan nan ba autan Isa
Kwan ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba, naɗe hannun ka ba irin na yaro ne ba, mai jama da yi wahala. Daure mai bi diga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi.